Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tasha mai suna Top Bahaushiya. Tasha ce wanda take kawo muku labarai akai-akai wanda suka shafi gida Najeriya da duk abubuwan da suka shafi Afirka har da ma kundin Kannywood. To ɗan uwa, idan kai sabo ne a wannan gida namu na Top Bahaushiya, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun saka. To jama'a, Dauda Kahutu Rarara ya yi kyautar mota ga Adebo, Tijjani Asase, Jamila na gudu kamar haka. Allah sarki to ubangiji Allah ƙara arziki. Gode Allah ya ƙara Allah ya ƙara Allah ya rufa maka asiri duniya da lafiya. Kai muna bidiyo da mota yake magana ba amarya mota. Ai ke ya mutu ne. Dan baba gashi. Ai ba za ta yi abun nan ba wannan ba. Ni dai tunda nake mafali ba ta ban kyautar mota ba. A haba. Wallahi duk motar da nake siya da kuɗi na nake siya. To yau gashi Allah ya sa na Kahutu masu gonar waka ya baki. To Allah ya kare shi da karewarsa. Amin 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 amin. Ba wannan ne karo na farko da Dauda Kahutu Rarara ya fara bada mota ba. Dauda Kahutu Rarara ya ba wa mutane mota da yawa, musamman ma 'yan masana'antar Kannywood irin su Maryam Yahaya da dai sauransu. Dauda Kahutu Rarara ya ziyarci jamhuriyar Nijar. Barka da garinka. Rarara, barka da garinka. Ubangiji Allah shi sa wanda kuka saka lahiya, Allah ya mera ku gida lahiya. Kuma vraiment muna alfahari kwarai da gaske da Allah ku ke Jamila ta gudu gida lahiya, gida lahiya. To madalla, to Allah ya taimaka. Kai na mishin duniya. Kai sai garin ka muka garte ne yau ga ka. Iko Allah. Shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara bai tsaya ba, inda ya ci gaba da bada kyautar mota ga mutane da yawa waɗanda suka shafi 'yan masana'antar Kannywood. Ƙasar Nijar har yawa ɗan takarar shugaban ƙasa waƙa. Dauda Kahutu Rarara shahararren mawaƙi ne a jihar Katsina wanda yake zaune a jihar Kano. Dauda Kahutu Rarara mawaƙi ne wanda ya yi fice a nahiyar Afirka baki ɗaya, inda yake waƙa ta siyasa kamar haka. Dauda Kahutu Rarara a cikin waɗanda ya ba kyautar mota sun hada da producer Bashir Mashadda, Zainab Ibro, tare da Malam Aminu Bono wato darakta, da dai sauran masana'antar Kannywood. To dan uwa nan ne makawo ƙarshen shirin.